shi da kai ya kwance. Sarkin masana a cikin Allah, kofar samun manzan Allah, zulma arubu ne ai sai a kula bayan shi ba mu shiga wal. Aikin halwa ba tamkar shi yayi nisa ba wani bayan shi, mabiya ne masu yawan kishi sun ce ma ko korar shi. Fanni na salatin manzo ma kan kai shi ya yo koma, har gausi ya tsara shi ma kyawun tafiya ko zo ya koma. Wanne datti kai ne omo ko samu kai ya samu, dan shehu makocin yan lemo ka raga ni ka sani ma na zamo. Dattijo Aliyu dan Sani shehin Borno almiskini, da shirifi sale gidan sani kusoshi ne a ciki mu sani. Adaka likita mana a ciki Muhammad na Bataskun dan kirki, Yusuf Hausawa mai sau birki in gaida Muhammad Jan Zaki. Rasu Gombe gona a ciki har masu Lubabu ta tutuki, Zainab da Sakinatu yan kirki su bari da ana ibawa suke. Abdullahi na wutan karfi Ismail Adamu